duk wanda ya ce da a bashi ni gwara a bashi miliyan 2 to kuma da masu sale kayan cikin wandon maza da ni fa waye kuka fi so da masu bin kuma sallatai da kuma asibitoci suna yin banin din cikin wandon ku wanne kuka fi so ku maza ba a iya muku ku ga mace full auction double sigina double trafficator ga bakin kiss ga kyau mustada'atin daidai gwargwadon iko amma a haka dole sai kun kawo kushen ku da hassadar ku saboda gaba ɗaya alamarin ku ba Allah alamarin ku ji tsoron Allah maza na tabbatar wallahi da a kawo muku masu banin din da ku karo da masu banin din cikin wandunan maza su tarwatsa komai su tashi wuta su bulla wuta su kwace komai wala gwarani saboda ni ba wata illa da zan baku idan Allah ya baka ni ya sallame ka ba kuma wani abu da kake jira Allah ya maka illa kuma kai addu'ar Allah ya kawo kuɗi duk wanda Allah ya bai ni a mazan TikTok Allah ya sallame ka yawa ni ma fa haka ba kowane namiji nake so ba dan bana son mai dogon baki kamar zoto kuma bana son namijin da fuskar shi kamar an buga kare guduma aka na fi son dan gis yan rama daidai dambu namiji mai kyau yawa dan shila kuma bani son tsohon najadu yawa na fi son dan shila na yaran mata shi yasa kuka na sha hijabi na hanshake yawa maman fata-fata kenan mai maganin sanyi da basir ni ma na fi son namiji dan shila mai kyau ba mai dogon baki ba mai bakin kiss iri na kenan